Kai, wai yanzu me yasa mutane duk yanda za a yi su haukatar da mutum sun sani ba za su duba irin yanayin halin da mutum yake ciki ba, dole sai an zo mishi da wasa ne. Ku bibiye mu a wannan YouTube channel din mai suna Muhat TV. Ba maganan wasa, kai ka sani in nace zan yi in ba zan yi ba. Ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku ji da zarar mun ɗora wannan shiri mai dogon zango mai suna Zuciyar Fati. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina wurin ku? Me aka samu mana yau ne? To, gashi dai abin da Ke da wata yi na? Allah ubangiji ya bada sa'a. Ka bari kawai kan nan yana ja. Darakta Ibrahim M. Ado. Ba damuwa yi. Banza muka shiga aikin? Zuciyar Fati. Kaga gwanda mu kwato hakkin mu ko in ce incin mu. Koya. Wannan ma an gama da aikin take. Okay, gashi nan ma. Daddy ina yini. Fati an lafiya? Lafiya kalau. Producer Al-Ayub Tauraro. Daga gida su Zara nake. Kin same ta? Ba same ta bai ta yi tafiya. Mai zamani Executive Producer Abdul M. Kabir. Lafiya kalau 'yan mata. ya aiki. Da godiya. Kwana biyu. To sai alkhairi. Kamar baka gane mu ba ko? Kin san dai na rayuwa. Ba kai bane muka haɗu da kai a wancan hotel mai suna Minko hotel. Minko Hotel. Anya kuwa. Za ka ce ka manta da mu ka tuna fa mu ne fa. Boss, ga wannan. Kai ya dai? Har kana zuwa a gaban boss kana ba shi 5,000. Ba ka shi, sai za mu transfer. Kaga, ka je ka dawo kai. Boss, kai ma ka san 5,000 na koyayya ne. Rainawa za ka yi? Chief Executive Director Mudansir Antara. Story and Screenplay Habibi. Zuciyar Fati yana nan tafi. Zuciyar Fati, Zuciyar Fatima.